ba ka iya cewa ba ma haka abin yake. Ni nan da kuka gani to nayi ɗariƙa, nayi tijjaniya, nayi kuma ƙadiriya, kuma duk gaba ɗayan su wallahi bana akai. Hannu da hannu aka bani, ba wai kawai naga ana yi ne na kama yi ba. Kuma sun karantar da ni, kuma duk irin abubuwa da ake yi a ciki ni na san ana yi. Shi yasa in wani ya zo yana magana da sunan shi ɗan ɗariƙa ne da siffa ta yaudara, ni ba za a yaudare ni ba, sai dai a yaudaro waɗanda ba su san su ba. Ni yanzu idan ka ji tarihi na, wallahi ka ji tarihi na sanda nake cikin ɗariƙa, akwai waɗanda ina kallon su yanzu, su sun san na san su, yanzu sun zama ma shehunai, wanda sanda muna tafiyar ta bid'ar yaranmu ne, wallahi yaranmu ne, ba su isa muna waje su yi ma magana ba. Da haka sai da muka ga abin da ke ciki, muka ga kwakwaf, sa'an nan muka fita. Yanzu ɗin nan ni inda za a ce na waiwaya baya ka ji irin abubuwan da ne a baya, irin su dala'ilu, ishiriniya, diwani, abubuwa haka, da ka yi mamaki, kai da ka san baka iya ba. To amma duk mun fahimci abin da yake tattara a ciki ne. Shi yasa babu mafita ɗan uwa, tsaya inda Allah ya tsaya. Inda Allah bai ce ka tsaya ba, kar ka tsaya, sai ka huta. Har ga Allah gobe alƙiyama in ka faɗi wani abu wanda Allah ne ya faɗi, ka kuɓuta. In kuma ka faɗi wani abu wanda Allah bai ce ka faɗi ba, ka taɓe. Allah zai tambaye ka waye sa ka faɗi, ba ka da hujja, aya ko hadisi. Kawai mutane ka ji suna faɗi, kai ma ka faɗi. Addinin musulunci ba haka bane. Addinin musulunci addini ne ɗan karatu, ɗan tsari. Shi yasa abin da ya fara sauka na wahayi, iqra, yi karatu. Ayoyin nan guda 5, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Ayoyin nan suka fara sauka. Da haka to addinin musulunci ana yin sa ne da tsari da karatu. Kuma Allah ya yanke wa kowa hanzari, saboda da Allah ya ce mai addini sai ya turo mana jinsinmu, muna abin da su suke yi don su yi mu kalla mai koyi da su, saboda kada gobe alkiyama mu kafa wa Allah hujja. Kamar yadda Allah ya faɗi, ƙa'idarsa ne haka ne, وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. shi yasa Allah ya aiko manzanni su yi gargadi, su yi bishara, wa rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Manzanni ne masu gargadi da bishara saboda mutane kada su samu ta cewa ga Allah gobe alkiyama. Allah ya aiko manzanni, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. haka kuma Allah ya ce wa annabi Muhammad, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. To shi yasa addinin musulunci addini ne dan tsari, addinin musulunci addini ne dan karatu. Inda a ce mun tsaya a ƙa'ida ta mai akhdari, wallahi da duk irin fagauniya da hayaniya da duk wannan da duk bizami ba. Inda yace wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi.
yace baya halatta ga baligi ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah cikin aiki. To inda mun tsaya akan haka da ba mu ringa samun hayaniya cikin addinin mu ba, da ba za mu ringa samun jayayya cikin addinin mu ba. Amma abin da yasa muke samun jayayya shine wane zai sauka daga kan tsari na wahayi ya koma wani kai, ya koma wani tsari na molanka, sai kwakwalwarsa ta raya masa ba Allah ne ya ce ba, ba manzo Allah ne ya ce ba, sai ya zo ya faɗi wani abu. Abin nan kuma a hankali in ya faɗi, in dai zaka ajiye shari'a kai amfani da hankalinka, to tabbas zaka kauce. Dan a kwakwalwarka sai kaga uwa daidai ne, ba ku kuke faɗi ba, duk da cewa muna da alamar tambaya ga abin da kuke cewa wai shari'a saɓanin hankali. Ai haka kuke cewa, haka ai kuke cewa. To ashe inda gaske ne, ashe bai kamata ku ringa auna abu da hankulanku, kuna zuwa kuna kafawa a matsayin ƙa'ida kawai saboda ku zagi wani, ku ci mutuncin wani, saboda ku aibata wani, ku cewa wani maƙiyin manzon Allah, bayan kuma a haƙiƙa ku ne maƙiya annabin. A haƙiƙa, a zahiri, a aikace ku ne maƙiya annabin. Ta ya aka yi kuka zama maƙiya annabi? Kun zama maƙiya annabi ne da abin da kuke yaudara al'umma. Zikiri, zikiri, ɗariƙa, ai zikiri ake yi, shi ɗan ɗariƙa yana lazimi, shi ɗan ɗariƙa ai yana istighfari, yana salatin annabi, ai shi ɗan ɗariƙa yana hailala. Kuna nufin manzo Allah duk bai yi wa'annan ba? Wallahi yayi. Galiban yau jama'a kun mantar da su yanda manzon Allah yayi zikiri, sun manta. Kafin ka samu ɗan ɗariƙa guda ɗaya wallahi da zai karanto ma lazimin manzon Allah, lazimi na annabi Muhammadu, lazimi na sayyidul mursalina, lazimi na afdalil khalqi, lazimi na sayyidul awwalina wal akhirina, ka ce yaya manzon Allah yayi lazimi na safe. In ka samu ɗan ɗariƙa 100 wallahi 99 duk ba su iya ba. Sun manta da annabin, a baki ne kawai, a aikace ba shi. Galiban ba su iya ba, amma zai ce ma ɗariƙar Shehu Tijjani ana karanta abu kaza kafa kaza, ɗariƙar Shehi wani ana karanta abu kaza. To ɗariƙar annabi fa, tunda kun ce ɗariƙar shine zikiri, ko kuna so ku ce duk na baya ba su yi zikiri ba, manzon Allah bai koya wa sahabbai zikiri ba, sai da shehunanku suka zo su ne suka koya al'umma. To su aka aiko, shehune aka ce su koya ko annabi Muhammadu? Annabi Muhammadu aka ce ya koya wa al'umma. Haka Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Annabi aka ce yayi bayani, ba shehunanku ba. Haka kuma annabi wallahi yayi bayani, ya koyar da lazimi na safa wallahi, ya koyar da lazimi na safa wallahi. Da Allah ya ce wasabbihuhu bukuratan wa asila, wallahi annabi Muhammad yayi aiki da ayan nan wallahi. Kuma na rantsi da Allah ba irin lazumin ku yayi ba wallahi. Hadisai sun bayyana, shi yasa kuke so ku ringa sa shakku cikin wayannan hadisan. Hadisai sun bayyana yanda manzon Allah ya amfani da wannan ayar. Yayi tasbihi da safe, yayi tasbihi da yamma, amma galiban yan ɗariƙu sun manta, ba su san yanda annabin yake ba, amma sun san yanda shehu yake. Duk babatu suke yi. Da zaka tambaye su game da lamarin annabi Muhammadu, wallahi summa tallahi ba su sani ba, lamarin shehu suka sani. Wannan qadiyar shi yasa naji wani dan kalakato ne, saboda ya ga su prof sun ba su dama, sai yake faɗin wa'ansu kalmomi wallahi kuma yabo ne
ga Prof Sani Rijiyar Lemo, yabansa yake, yace ai dole ya tada hankalinsa saboda abin da ya karar da rayuwarsa kenan akai, wato azantukan Annabi Muhammad ya karar da rayuwarsa, aiko ya taba, aiko muna kyautata masa zato ya dace, tunda dai kai ma ka tabbatar a lamari na Annabi Muhammad ya karar da rayuwarsa, shi yasa yanzu da yaga ana so a lalata lamarin zantukan Annabi Muhammadu ya tayar da hankali, wannan ayyabansa kai. Shi kuma wancan fa a lugha yaje ya karar da rayuwarsa, a falsafa ya karar da rayuwarsa, wanda falsafa din Yahudawa ne makiya addini suka sakaɗo ta cikin addinin musulunci, amma wannan ya karar da rayuwarsa. Dan kalakatan nan yace dole ya firgice ya tayar da hankalinsa, dole yabansa kai a wajen mu, saboda duk wanda ya karar da rayuwarsa kan lamarin Annabi Muhammadu to wannan alama ce ta cewa shi masoyin Annabi ne. Haka Al-Qadi Iyad ya faɗi cikin Kitabun Shifa, yace duk mai bibiyar zantukan Annabi Muhammadu alama ne na masoyin Annabi Muhammadu ne. Haka ya faɗi cikin Kitabun Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, fasali ya gudana alamar san manzon Allah. Wani alama za a gani tattare da kai a ce wannan masoyin Annabi Muhammadu ne? Yace faslun, fasali yace fi alamati mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam, yace cikin alamar san Annabi Muhammadu. Yace i'lam ka sani anna man ahabba shay'an, duk wanda ya so wani abu atharahu zai fifita wannan abu, wa athara muwafaqatahu zai fifita dacewa da wannan abun. Kana san Annabi Muhammadu, ga lazimin sa na safe, to fifita lazimin sa akan na kowa, fifita tsarin sa akan na kowa, fifita zancen sa akan na kowa, fifita sunnar sa akan na kowa, fifita ayyukan sa akan aikin kowa. Wa athara muwafaqatahu kenan, zai fifita dacewa da abin da yake so. Al-Qadi yace wa illa idan ba haka ba, lam yakun sadiqan fi hubbihi, to bai zamanto mai gaskiya cikin sansa ba, ƙarya yake yi. Wa kana mudda'iyan, kawai ya kasance mai da'awa ne, a baki ne kawai, hayaniya ne kawai, surutu ne kawai. Wa kana mudda'iyan, sai yace fasadiqu, mai gaskiya fi hubbin nabi, cikin san Annabi Muhammadu, yace man tazharu alamatu zalika alaihi, yace shine wanda alamar hakan ya bayyana tattare da shi. Ga alamomin jama'a, ku gyara zama. Alamar san Annabi Muhammadu daga Al-Qadi Iyad yace wa awwaluha, farkon alamomi na san Annabi Muhammadu al-iqtida'u bihi, koyi da shi. Shin lazimin sa kake yi na safe? Shin zikirinsa kake na safe, ko dai zikirin Shehu Tijjani ka karba? Shin zikirinsa kake yi na yamma, ko dai na Shehu kake yi? Al-iqtida'u bihi, alama ta farko ta san Annabi Muhammadu, koyi da shi. Wasti'malu sunnatihi, da kuma aiki da sunnarsa, alama ne na san Annabi Muhammadu. Wattiba'u aqwalihi wa af'alihi, karanta hadisai kenan, shagaltuwa da hadisai. Wattiba'u aqwalihi, da bibiyar zantukan Annabi Muhammadu. Wattiba'u aqwalihi wa af'alihi, da kuma bin ayyukan Annabi Muhammadu. Hadisin kenan. Shi yasa dan kalakato yaban Dr. Sani kai kace shi masoyin Annabi Muhammadu ne, saboda Al-Qadi Iyad yace alamar san Annabi Muhammadu bin zantukan Annabi Muhammadu, alamar san Annabi Muhammadu bin ayyukan Annabi Muhammadu. Aga kowa ya dage da wani kato yake so yayi koyi, kai a ganka da manzon Allah kake so kai koyi. Kowa ya dage yana so ya fifita wani abu na wani annabi akan na annabi, kai kawai na annabi kake fifitawa. Wannan shine alamar san Annabi Muhammadu. In baka ga wannan ba, inji Al-Qadi Iyad yace kwata da awa mutum yake, a baki yake fadi. Allah, ko daga nan kamata yi ka shafa fatiya yanda kuke yi, kawai an gama da ku.
lazimi ba na annabi Muhammad kake ba, shewunka ne kama tsari kake yi. In an tambaye ka kaka manzon Allah yayi lazimin safa, wallahi baka iya ba, baka iya ba, saboda ka ajiye shi a gefe na shehu ka fifita. Banda kuma alamar san manzon Allah din a ga na annabi Muhammad ka shagalta da shi. In kuma ba haka ba da awa kake yi. Abu na farko kenan. Sannan ahlus sunna Allah ya saka musu da alkhairi. Haka Allah ke tsare addininsa da wa'ansu zarata. Ka san ahlus sunna su saboda su kadaita annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gurin yi masa da'a kasimis, saboda su kadaita shi, suka ce tauhidi biyu ne ma, tauhidi biyu ne dan su nuna ma annabi Muhammadin shi kadai ne, wahdahu la sharika lahu fi mutaba'atihi kama anna Allah ta'ala wahdahu la sharika lahu fi ibadatihi. Ahlus sunna kenan, dan su nuna ma annabi Muhammadin ƙwallon ƙwalle shi kadai ne, ba a yin tarayya da shi cikin matsayin da Allah ya bashi, ba a tarayya da shi. Haka ahlus sunna suke, duk wanda ya san su. Yanzu in dan nuna muku na Usaimin ne yazo cikin tafsiri na faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi wada'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Yace tauhidi biyu ne, akwai tauhidul qasdi shine na Allah, kadai ta Allah da bauta, shi kadai ake nufata. Yace akwai tauhidul mutaba'a, tauhidi na biyayyar annabi Muhammad shi kadai. Ku ba haka kuke, wallahi kuna miss, gashi a cikin tafsirin nasa kuna miss. Shi yasa nace ahlus sunna Allah ya muku albarka. Gashi da yazo yana bayani akan kalmomi guda biyu na tauhidi, yace wa huma shahadatu Allah ilaha illallah, yace sune shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai yace lakin sai dai shahadatu Allah ilaha illallah tauhidul qasdi, yace shahadatu Allah ilaha illallah shine tauhidul qasdi. Yace wasani na biyu yace tauhidul mutaba'a, tauhidin biyayya. Zaka gani waye ake yi masa tauhidi gurin mutaba'a. Yace fakilahuma tauhid, duk guda biyun tauhidi ne, akwai na Allah akwai na annabi Muhammad. Yace lakinnal awwala tauhidul qasdi, yace sai dai na farkon shine tauhidul qasdi din. Sai yace bi an yakuna al'amalu khalisan lillahi, ta yanda aiki zai kasance an tsarkake shi ga Allah kadai, shine tauhidul qasdi din. Sai yace wasani ɗaya tauhidin kuma yace tauhidul mutaba'ati, tauhidin biyayya. Yace bi Allah yutabi'a fi ibadatihi siwa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yace ta yanda kada ya bi kowa cikin bautarsa in ba annabi Muhammadu ba, in ba rasulullahi ba. Kaga tauhidin da ake wa manzon Allah a tafiyar ahlus sunna, bi Allah yutabi'a fi ibadatihi siwa rasulillah, kada ya bi kowa cikin bautarsa in ba annabi Muhammadu ba. Yace kuma wa idza ta'ammalta alqur'ana, in ka kula da alqur'ani ka lura da shi, wajadta hakaza, zaka samu haka ne. Yace ya'ti bima yadullu ala tauhid, alqur'ani zai zo da abin da ke nuni akan tauhidi. Summa bima yadullu ala risalati, sannan ya zo da abin da yake nuni kan manzancin annabi Muhammadu. Shi yasa an kace la ilaha illallah sai ka ce ma Muhammadur Rasulullah. Haka kuma a cikin alqur'ani in aka zo da tauhidin Allah
to sai a zo da ɗaya tauhidin annabi Muhammadu shi kare ake bi. Sai ya ce wa min amsalati zalika qawluhu ta'ala, yana daga misalin haka faɗin Allah. Allah ya ce afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum alawwali. Yace summa qala ta'ala, kaga nan Allah yana magana yayin da aka zo aka ce musu la ilaha illallah muhammadur rasulullah, bara su tsaya su tadabburi ga abin da aka gaya musu ba. Allah ce me yasa ba za su yi tadabburi da abin da aka gaya musu ba? Ko dai an zo musu da abin da ba a zo wa iyayensu na farko da shi bane. Kaga wannan ana magana akan a zo a bautata wa Allah. Thumma qala ta'ala, sannan sai Allah ya ce am lam ya'rifu rasulahum, ko dai ba su san manzon nasu bane. Kaga Allah yayi maganar sa a can, sai maganar Annabi Muhammadu. Yace fahum lahu munkirun, su din suke yin inkari gare shi. Kaga ko haka yake. Malam yace wa hadha muttaridun fil qur'an al-karim. To haka kaga ahli sunna suka ce akwai tauhidi da ake wa Annabi Muhammadu. To amma wallahi a dariqa babu wannan tauhidin a dariqa, babu shi a dariqa. Shi yasa wallahi in kana so ka ba Annabi Muhammadu kawai ka ba wa'annan. Su duk wani waje sai da suka yi wa Annabi kishiya. Duk wani waje sai da suka yi wa Annabi Muhammadu kishiya wallahi. Kuma zan nuna muku wajen. Shi yasa kun daina yaudarar mu fa. Mun waye daga cikin ku miki. Kun daina yaudarar mu, kun daina ha'intan mu. Mun gano ku tintini. Wallahi in mutum ya sa hankalinsa sai ya gano wayannan mutanen ƙarya suke yi. Yanzu tsaya kaga. Ba sabani ake yi tun a zamanin sahabbai ba, cewa manzon Allah ya ga Allah da wannan idan ko bai ga Allah ba. Sabani ne malama sun kawo. Duk da cewa inda tahqiq in ka bibiyi zantukan kai zaka san abin da yake tabbatacce. Shine yanda malama suke faɗi cewa manzon Allah ya ga Allah da idansa na zuci, da idanuwansa ta zuci, haka suke cewa. Kuma akwai ruwayoyi waɗanda suka tabbatar da haka. To amma yanzu ka ɗauke ta mas'ala ce khilafiyya, cewa manzon Allah ya ga Allah da idansa ko bai ga Allah ba. Mu ɗauka manzon Allah ya ga Allah shine rajihi, da idan nasa mu ɗauka haka tasliman jadaliyan mu ɗauka. Da Allah ya kamata a yi wa Annabi kishiya anan? Bai kamata a yi masa tauhidi ba? Musamman ma yanda ake ganin saɓani ne. Dan Allah bai kamata a yi wa manzon Allah tauhidi anan ba, a ce shi kaɗai ne daga shi ba wani. Ganin Allah a ce shi kaɗai ne. In dai da gaske shi ɗin ake nufi, in dai da gaske shi ɗin ake so. Dan Allah bai kamata a yi wa Annabi Muhammad haka ba, amma ba a yi ba. Tsaya ka ji Shehu Ibrahim da ya zo. Ya ƙi ya bar wa Annabi Muhammadin, sai da ya sa kishiya. Ya ƙi ya tsaya akan Annabi Muhammadin, sai da ya ƙara wani. To ta yaya waɗanda suke da wannan siffar za su zo su yaudare mu har ma mu yadda da su? Gashi cikin kashiful ilbas an faidatul khatim abil abbasi na Shehu Ibrahim, gashi cikin shafi na 152 Shehu Ibrahim yace qultu nace, kaga wannan ai maganar sa ce, yace nace wa qad sahha, haqiqa ya inganta, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ra'ahu, ya ga Allah lailatul Isra'i, daren Isra'i.
ka zaci manzon Allah din zai tsaya kadai a kansa, sai ya ce wa ma jaza, kaga zai ketare, zai wa annabi kishiya, ya ce wa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi. Duk wannan ma tana daga cikin alfazul umum, duk abin da ya yuyu ya zamanto mu'jizar annabi tunda shi yayi ya juzu, to zai masa kishiya, zai yuyu an yakuna karamatan liwaliyin, ya kasance karama ga wani waliyi, wallahi yayi wa annabi kishiya. Kai ya ma ƙara ƙarfafawa yace wala farqa, yace kai fa babu bambanci fa tsakanin annabi da waliyi fa, bainahuma, tsakaninsu annabi da waliyi, tsakanin mu'jiza da kuma karama babu bambanci, yace illa tahaddi, kawai tahaddi ne, yace ala sahihil maqbuli, akan ingantacce kuma wanda za a karba. Kaga nan kuma da yace wa qad sahhafa, ba inda fa ya inganta, dan ana bayani ne akan ganin Allah urukuru, ganin Allah urukuru, ana bayani ne akan ganin Allah urukuru da idanuwa. Kaga wannan shafi na baya kenan. Wa qala fi risalati al-qushayriyya ma nasuhu faslun fa in qila hal tajuzu ru'yatullahi bil absar al-yawma fi dunya ala jihati al-karamati. kaga bil absari aka ce da idan dina. To yanzu yaya waɗanda ba su kaɗaita annabi Muhammadu ba sannan za su suna yaudaran mu? Ai kamata yayi yanda ahlus sunna suka ce akwai tauhidul mutaba'a, tauhidi ne na annabi Muhammadu, shi kadai ake bi, haka a matsayinsa shi kadai ne a wajen ahlus sunna, wallahi ba shi da kishiya. Amma ku yanzu gashi saboda annabi yayi walihi ma zai iya. To shi yasa Shehu Ibrahim sai ya je wani waje, sai yayi wani littafi daga cikin littattafansa cewa za a iya ganin Allah ƙuru-ƙuru, saboda su samu damar cewa sun gani. Kaga da ya tashi ai sai da ya fara tabbatarwa da annabi Muhammadu. Kai ka zaci cewa iya annabi Muhammadin zai tsaya, amma ba iyaka annabi Muhammadin zai tsaya ba, ba iya shi zai tsaya ba, sai ya je wani littafi. Kaga daga cikin littattafan da yayi a dai cikin littafin, kaga Tabsiratul Anami fi jawazi ru'yatil bari fil yaqzati wal manami. Kaji cikin yuyuwar ganin Allah kurukuru da a bacci. Kaga can yaje ya fara tabbatarwa da annabi Muhammad, kai ka ce iya shi zai tsaya ya kadaita shi, amma ina. Shi yasa duk wanda yake da hankali, yake da nutsuwa, yake da tunani, waɗannan mutanen ba za su yaudare shi ba, ba za su yaudare shi ba. Yanzu zuwa suke cewa ai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu. Kai ka zaci cewa za su kaɗe ta annabi Muhammad gurin sanin gaibin nan, su ce shi kadai ne. To amma da suka zo sai suka bawa shehu abinda annabin ma ba su bashi ba. Gashi kuma cikin littafin Jawahirul Ma'ani, gashi cikin littafin Jawahirul Ma'ani, cikin littafin Jawahirul Ma'ani, gashi cikin juz'i na 2, kaga shafi na 158. Suka ce wa mimma akramallahu bihi qutubal aqtabi, yana daga ciki, wannan min litab'id ne, yana daga ciki, ba duk gaba ɗaya bane abinda Allah ya washe Tijjani shine qutubul aqtabi din. Wa mimma, yana daga cikin abinda akramallahu bihi qutubal aqtabi, Allah ya karrama Shehu Tijjani da shi, ya kuji abu, an yu'allimahu ilma ma qabla wujudil kauni, shine Allah ya sanar da shi ilma, sanin ma duk abin da ya faru kakaf qabla wujudil kauni, kafin ma a samu halitta, duk Allah ya sanar da Shehu Tijjani. Wa ma wara'ahu, da abin da ya biyo bayan
samuwar halitta duk Allah ya sanar da shi, kai wa ma la nihayata lahu, kai da abin da bashi da iyaka duk Allah ya sanar da Shehu Tijjani. Abin da bashi da iyaka Shehu Tijjani ya sani. Duk abin da ya faru kafin samuwar halitta Shehu Tijjani ya sani. Manya, duk abin da ya faru kafin samuwar halitta Shehu Tijjani ya sani. Bayan an halicci halitta din duk abin da ya faru Shehu Tijjani ya sani. Kai wa ma la nihayata lahu, da abin da bashi da iyaka. To me bambancin sa da Allah? Kaga abin da yasa suke dagewa ko cewa manzon Allah ya san gaibu, ko nan suke so su kawo. Kamar yadda Shehu Ibrahim ya dage manzon Allah ya ga Allah, ka zaci manzon Allah ya fata kadai, har da cewa wa qad sahha, ya inganta annan nabi sallallahu alaihi wasallam ra'aw lailatul isra'i. Kai ka zaci wahdahu la sharika lahu ne, sai ya masa kishiya. Sai yace wa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabiyyi yajuzu an yakuna karamatan liwaliyin wala farqa bainahuma illa at-tahaddi ala sahih al-maqbul. Wanda suke wannan ai sun fi karfin sa raina mana hankali. Yanzu dai ka dai ji Shehu Tijjani ya san abin da bashi da iyaka. To me bambancin sa da Allah? Da Allah suna cewa manzon Allah ya san abin da bashi da iyaka, dan Allah suna faɗi. Dan Allah, to nan suke so su kawo. Shi yasa kun daina yaudaran mu, kar muke kallon ku. Abin da zai ƙara baka mamaki ga wayannan mutanen, ka san Shehu Tijjani, ka san cewa adadin ilman ma da suke lahul mahfuz sai da ya bankaɗo ya san ko ƙwaya nawa ne? Ka san sai da ya bankaɗo, amma ba ku ce manzon Allah ya leƙo ya faɗi adadin ilman, ya yi wa Allah yaya ake cewa zazzage, ya zazzage ilman ma gaba ɗaya, sai da ya zazzage ya ga ko ƙwaya nawa ne ya lissafa, sannan ya zo yake faɗi. Amma ba ku ce manzo Allah ya zazzage ya lissafa ba. Ai ba ku faɗi haka ba, amma Shehu Tijjani kun faɗi gare shi. Kai ka san arifi habban kaɗai yake wa Allah, ya bankaɗo can ya bankaɗo can, duk yana ganin abubuwan nan na sirrin Allah kakaf. Amma manzo Allah ba su tabbatar masa da wannan ba. Shi yasa ka waye dan uwa, kasu yaudare ka, ka zamanto mai tunani, kasu kada su batar da kai. Tsaya ka ga yanda arifi yake wa Allah banka da cikin jawahirul ma'ani. Tsaya ka ji wannan jawahirul ma'ani ne. Tsaya ka ji abin da suke faɗi. Kaga in ka duba gashi cikin shafi na 127 yace fa inna fi haqiqati kulli arifin, yace lallai a cikin haƙiƙanin kowane arifi akwai al-ihata, kewayewa, sani bi jami'il mala'ikati, da dukkanin mala'iku yayi ihata. Cikin haƙiƙanin kowane arifi akwai ihata, kewayewa, sani na ƙwaƙwaf, bi jami'il mala'ikati, da dukkanin mala'iku. Allah yana wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, qutubi shine hu din, gashi yayi ihata bi jami'il mala'ikati, da dukkanin mala'iku. Wa bi jami'il mawjudati, yayi ihata, sani na ƙwaƙwaf, ga dukkanin halittar Allah. Allah ne ya san halittarsa, fa ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Amma qutubi yayi ihada, arifi kai yayi ihada wa bi jami'il mawjudati, yace kai wa bi jami'il mawjudati, ga dukkanin samammu ababan halitta kakaf, sai yace min al-arshi, tun daga saman al-arshin Allah fa ila al-farshi, zuwa ƙasa, duk yayi ihada, ya san kakaf adadin halittar Allah, ya san adadin mala'iku duk kakaf ɗinsu. Shi arifi yaraha, yana ganin su goga, fi zatihi, a cikin zatinsa, kulliha, dukkanin halittun Allah kakaf yana kallon su, fardan fardan, ɗaya bayan ɗaya, sala sala, fardan fardan. Arifi kenan. Nan suke so su kawo ku, hatta annahu iza arada an yutali nan, hatta
hatta annahu iza arada, har cewa shi din in yayi nufin an yutali a ghaiban fil lawhi, in yayi nufin ya leƙa wani ghaibu a cikin lauhul mahfuz, hatta annahu iza arada an yutali a ghaiban fil lawhi, har ma in ya so ya leƙa wani ghaibu kowane iri ne, bitankiri ne, kowane irin gaibu ne, fil lawhi a cikin lauhul mahfuz, yanzuru ilaihi fi zatihi, kawai sai ya duba wannan gaibun yana a cikin zatinsa, wa yufattishu fihi, yayi bankaɗe ma a cikinsa. Nan fa suke so su kawo ba. Arifi ya san duk halittun Allah, yayi ihada sani na kwakwab ga dukkanin mala'iku, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba akan arifi take ba, shi ya sani. Wa bi jami'il mawjudati, shi ya sani. Min al'arshi, tun daga al'arshin Allah ya sani shi, ilal farshi zuwa ƙasa, ya raha ma yana ganin su ma fi zatihi kulli ha fardan. Shi arifin fa kenan. Nan fa suke so fa su kawo. Shi ya samu an daina yaudarar mu. To ka san hatta adadin ilmai na lauhul mahfuz, ka san sai da Shehu Tijjani ya faɗe su? Adadin ilman da suke cikin lauhul mahfuz sai da ya zazzage ya faɗe su, ya lissafa ya ga ko nawa ne ilman. To wannan na yi muku ɗan shimfiɗa ne na mutanen nan, kada su yaudare ku, kada su ruɗe ku, ku ji ana ai annabi Muhammadu, ai annabi Muhammadu. Su Malam Usman mai dubin isa sun zauna tare da su, sun fahimce su, sun gano buge ne, sun gano ƙarya ce kawai, yaudara ne, sun gano ba annabin aka nufata ba. Sai da suka zauna da su, ɗan cikin gari ne, duk ya san su, mu ma ɗan cikin gari ne, duk mun san su. Ba wanda zai zo ya yaudare mu, ya raba mu da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya haɗa mu da wani ƙato, ba wanda zai mana hakan. Kar muke kallon ku, kun yi watsi da koyarwa annabi Muhammadu, kun ɗau koyarwa wa'insu, sannan kuma ku zo ana magana soyayya annabi saboda rainin hankali, har ma ya zamanto ma kuna da abin cewa ma banda rainin hankali ma. A rainin hankali ne ma, Allah ba ku ya kamata ku sa baki ba. To yanzu mu je topic. Topic shine, ai duk masoyin manzon Allah na gaskiya, in dai masoyin annabi Muhammad ne, to akan annabi Muhammadu fana'i yake yi, ba ruwansa da kowa. Annabin dai kawai. In dai masoyin annabin ne da gaske, in ya sa ƙa'ida akan annabi Muhammadu, to kowa a ƙasan annabi Muhammadu yake, da shehu, da ba shehu ba, da babansa, da babarsa, da malaminsa, da shehunsa, da shehunsa, kowa a ƙasan annabi yake. Kuma ƙa'idan nan tana bi ta kansa ne kawai, saboda annabin dai. Ba a yin muƙaranarsa da wani. Kamar yanda kuka ga na karanto muku, akwai tauhidul mutaba'a, tauhidi da ahlus sunna suke wa annabi Muhammadu, bi shi kadai ne, ba a hada shi da wani. Kamar yanda Allah shi kadai ne cikin bauta, ba a hada shi da wani. Na nuna muku Ibn Usaymin cikin tafsirinsa tauhidul mutaba'a din. To kaga wannan masoyin annabi kenan na gaske. To duk masoyin annabi na gaske, in ya sa ƙa'ida ta san annabi, to dukkanin wanda ya saba wannan ƙa'ida sunansa maƙiyin annabi kawai. shi ne saboda annabin ake hangowa. To da wannan ne nace to Shehu Tijjani maƙiyin annabi Muhammadu ne a ƙa'idar ku da kuka sa, shi ma maƙiyin annabi Muhammadu ne. Zan kuma nuna Shehu Tijjani ba maƙiyin annabi Muhammadu ne shi ma a wannan ƙa'idar taku, saboda gashi cikin Jawahirul Ma'ani zan karanta muku. Amma kuka ce shi ba maƙiyin annabi bane, wani ne maƙiyin annabi, shi bai zamanto maƙiyin annabi ba, to wannan son zuciya ne.
kuma wannan shi ya halakar da waɗanda suke kafin mu inji Annabi Muhammadu. In wani ɗan babba yayi sai a tsayar masa da haddi, in wani yayi wanda bai kai ya kawo sai a tsayar da haddi. Wato Annabi Muhammadu matsayinsa baya aiki akan shehu, akan wa'ansun shehu yake aiki. To kaga wannan in annabi ya haɗu da shehu to shehun kake tunani ba annabi ba. Inda a ce annabin kake tunani sai kai wance kali da shi, sai ka watsar da shi, sai ka ce annabi kawai, da aka shi din wa. Amma za mu gani yanzu ai kun ba da ka'ida ko to tsayin ɗabbaka muku ita a yanzu a aikace cikin Jawahirul Ma'ani. Sai mu gani shin annabin dai ko kuma dai a'a wani abu ne kuke yi na son zuciya. Kaga cikin Jawahirul Ma'ani ne, Jawahirul Ma'ani. To mu je juz'i na biyu, gashi juz'i na biyu cikin shafi na 167, shafi na 167. Tsaya daga nan ku ringa gani sosai. Yace wa min kalamihi radiyallahu anhu, yana daga zancensa radiyallahu anhu, qala Jawahirul Ma'ani ne gashi, kan ku ce na canja, shine dai. Kun gan shi ko? Kun gan shi, shine Jawahirul Ma'ani ne gashi. To cikin juz'i na biyu cikin shafi na 167 gashi. Yace wa min kalamihi radiyallahu anhu qala, yana daga zancensa radiyallahu anhu qala, yace tafakkartu fi ikhtisas sayyidil wujudi sallallahu alaihi wasallam bi yawmil ithnain. Yace nayi tunani cikin kebantuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ranar Litinin. Sai yace fata bayyana li, sai ya bayyana gare ni, annahu cewa lamma kana, yayin da ya kasance huwal wujuda sani, shine samuwa na biyu, walam yataqaddamu, babu abin da ya gabace shi, illa alwujudul qadim, sai samuwa ta dadadde shine Allah, samuwar Allah. Wa kazalika, yace hakan nan hazal yau, wannan rana, huwa sani min al-ayyami, shine nabi daga cikin kwanaki. Yace walam yataqaddamu, babu abin da ya gabace shi illa yawmul ahad, face ranar Lahadi, ranar Litinin kenan ke magana. Sai yace fali haza, saboda wannan ne kana taqallubu atwarihi sallallahu alaihi wasallama fi yawmil ithnain, fi wiladatuhu wa fihi hijratuhu wa fihi dukhuluhu li Taiba wa fihi ursila. Yace saboda haka ne a ciki ne ranar Litinin aka haifi Annabi Muhammadu, a cikin ranar Litinin ne Annabi Muhammadu yayi hijira, a cikin ranar Litinin ne Annabi Muhammadu ya shiga Taiba, Madina kenan, a cikin ranar Litinin aka aiko shi. Ya faɗi khasa'is na ranar Litinin. Sai yace wa kazalika sayyiduna Adama ala nabiyina wa alayhi afdalus salati wassalami fi ikhtisasihi bi yawmil jum'ati. Hakan nan shi ma shugaban mu Annabi Adam cikin keɓantuwarsa da ranar Juma'a shi ma, wa taqallubi atwarihi fihi limunasabatin wujudiyatin, li'anna sayyidana Adama huwa al-mawjud al-akhir min al-mawjudati, wa huwa al-mu'abbaru anhu inda al-'arifin bit-tajalli al-akhir wal-libas al-akhir. Yace wa hadha al-yawm huwa al-akhir min al-ayyami allati khalaqa Allahu fiha khalqahu. قال تعالى خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وفي اليوم السابع قال تعالى ثم استوى على العرش على ما أراد وعلم ولم يخلق فيها مخلوقا. فهذه المناسبة كانت أطوار سيدنا آدم عليه السلام من خلقه، شما أبوه دأك أرانا الجمعة نأنب آدم من خلقه نحل التصدأك ودخوله الجنة دشقس الجنة ranar Juma'a, wa khurujihi minha, da fitowarsa daga aljanna ranar Juma'a, wa taubatihi, da tubansa duk ranar Juma'a ne. Yace intaha, ya kare. Shehu Tijjani ne ya auna yayi kiyasin ranar Juma'a da ranar Litinin. Ga ranar Litinin ta Annabi Muhammadu fiyayyen halitta, ga kuma ranar Juma'a ta Annabi Adam. Bayan Shehu Tijjani ya gama kiyasin, summa qila li sayyidina radiyallahu anhu, sai aka ce wa Shehu Tijjani shugabanmu, aka ce masa ala hadal qiyasi,
akan wannan kiyasin Shehu Tijjani ya kunu yawmul isnaini, ranar litinin zai kasance kenan afdala min yawmil juma'ati, zai kasance yafi ranar juma'a kenan ai, tunda ranar litinin ta annabi Muhammad ce, ranar juma'a kuma ta annabi Adam ce. To a wannan kiyasin da kai na waccan da wannan, ranar litinin kenan da aka haifi manzon Allah za ta fi ranar juma'a kenan da aka halicci annabi Adam. Sai aka ce likhtisasi atwari sayyidil wujudi bihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda keɓantuwar annabi da ranar litinin din ai. Tsaya ku ji, maƙiyin annabi a ka'idar ku zai yi musun fifita ranar da aka haifi annabi Muhammadu. Qala, sai Shehu Tijjani ya ce la sam, ba za a fifita ranar da aka haifi annabi Muhammadu ba. Dan Allah wannan kin annabi ne zai sa yayi kosan annabi a ka'idar ku. Gashi an faɗi ranar litinin ta annabi Muhammadu ce, an haife shi a cikin ta. Ranar juma'a kuma ta annabi Adam ce, an halicce shi a cikin ta. An ce ranar litinin ta manzon Allah da aka haife shi a ciki, shugaban duk duniya, shugaban halittun Allah, ga Shehu Tijjani zai yi musu. La yace a'a, ba za a ce ranar litinin tafi ba. Sai ce at-tafdilu, fifitawa, kaza yafi kaza, yace amrun ilahi, yace al'amari ne na Allah. Yace la illata, ba shi da illa. Kace ai tunda an haifi annabi Muhammadu a cikin ta, to dan haka dalilin haka tafi wannan rana ta juma'a, yace la illata, ba shi da illa. Yace wala qiyasa, sa'annan babu qiyasi kuma ka kiyasta abin da ya faru a ranar juma'a ka hada da ranar litinin, yace babu qiyasi. Yace yufaddilullahu subhanahu wa ta'ala ma sha'a bima sha'a ala ma sha'a. Yace Allah shi yake fifita abin da yaso da abin da yaso akan abin da yaso. Sai yace fama suni'a, da abin da aka ji min at-tafdili, na fifitawa bi makhluqin da wani abin halitta, yace min khabarillahi, daga zancen Allah, Allah yace kaza yafi kaza, wa khabaru rasulihi sallallahu alaihi wasallama, da kuma zancen annabi Muhammadu, hadisin sa manzo Allah yace kaza yafi kaza. Shehu Tijjani yace fa huwal mufaddal, to wannan shine aka fifita. Wa mala, abun kuma da ba a ji Allah ya ce shi yafi ba, annabi Muhammadu bai ce shi yafi ba, fala, ba za a ce shi yafi ba, za a fifita shi ba. Kawai ya kawo wannan ka'ida saboda kada ya yadda a fifita ranar da aka haifi annabi Muhammadu akan ranar da aka halicci annabi Adam. Saboda kada a fifita ranar da aka aiko annabi Muhammadu, ranar litinin, akan ranar da annabi Adam ya shiga aljanna. Kada a fifita ranar da manzon Allah ya shiga Madina, ranar da yayi hijira, akan ranar da annabi Adam ya shiga aljanna. Shehu Tijjani yace wa mala, in dai ba Allah ne yace ba, fala, ba za a fifita ba. Kaga makiyin annabi ne, makiyin annabi ne kenan. Ashe ranar litinin manzon Allah yake wa kyashi, ka a fifita ranar da aka haife shi. Sai yace intaha, ya kare min imla'ihi alaina radiyallahu anhu, na daga shifta na shehu da yayi gare mu. Kaga ashe makiyin annabi ne a ka'idar ku, yewa manzon Allah kyashi, yewa annabi Muhammad kyashi. Ranar da aka haife shi an ce a fifita, ce sam. Ai yace tunda ba aya, yace sam ba tafi ba. Ashe ga wanda ya koyar da kin annabi nan. Ashe ni ina ta nema, wannan shine makiyin annabi, annabi yake wa kyashi. Da kansa fa yayi kiyasin fa, ya kawo abubuwan da suka keɓanci ranar litinin da kansa, yace a shine aka haifi annabi Muhammadu, yace a shine annabi Muhammadu yayi hijira, yace a shine annabi Muhammadu ya shiga Taiba, yace a ita ce aka aiko annabi Muhammadu. Kaga wannan ranar litinin ta annabi Muhammadu ce. Sai ya koma ranar juma'a, a shine aka halicci annabi Adam, a shine aka shigar da annabi Adam aljanna, a shine aka fito da annabi Adam daga cikin aljanna, a shine annabi Adam ya tuba. Kaga yayi kiyasi da kansa Shehu Tijjani. To kawai sai aka ce masa, to a wannan kiyasin da kai kenan ranar litinin za ta fi ranar juma'a kenan shehu, saboda ai ranar litinin ta keɓanci annabi Muhammadu ne, makiyin annabi. Sai yace sam, yace la, yace sam, ba za ku fifita ranar da aka haifi annabi Muhammadu ba.
yace at-tafdilu amrun ilahi, yace fifitawa lamari ne na Allah ba na kwakwalan ku bane ku ce ai tunda a cikin ta aka haifi annabi Muhammadu to ta fi ranar da aka halicci annabi Adam a ciki. Yace ba haka bane, ba da kwakwalwar ku kuke ba, kun ga ashe makiyin annabi ne. To duk masoyin annabi na gaske in dai dan san annabi kuka faɗi, kuka ce duk wanda yace ga wani abu na annabi ba shi yafi ba makiyin annabi ne, in dai annabin kuke nufi to Shehu Tijjani ku sashi a ciki. Shikenan kurunkus sai mu fahimci cewa annabin ne a ranku, annabin kuke nufi, amma a ce ku sa ka'ida ta san annabi shehu shi shafaffe ne da mai, yaushe za mu fahimce ku? Dan Allah in dan dariƙa ya haifi ya fito ya ce Shehu Tijjani shi ma makiyin annabi ne, ya ki yadda a fifita ranar da aka haifi annabi Muhammadu. Ba ku kuke cewa daren haihuwar manzon Allah ya fi daren Lailatul Qadr ba? To gashi Shehu Tijjani yana cewa ranar da aka haifi annabi Muhammadu ba ita ce tafi ba, shi ma ku ce makiyin annabi ne. Sai mu fahimci annabi kuke nufi kawai, sai mu fahimci annabi kuke nufi, amma nan ku ajiye shi sannan ku zagi wa'ansu to ƙarya kuke yi, wa'ancan kuke jin haushi, shi wannan masoyinku ne. Shehu Tijjani makiyin annabi, ya ki yadda a fifita ranar da aka haifi annabi Muhammadu, ya ki yadda makiyin annabi, ya ki yadda, yace san ba za a fifita ranar da aka haifi annabi Muhammadu ba akan ranar da aka halicci annabi Adam, yace ba za a yi ba sam. Makiyin annabi Shehu Tijjani, ku kuka ba da ka'ida, shine na dabbaka muku, ni ba ni na karzo man barataya aka ban, ku kuka sauke ka'ida ne kuma na dabbaka muku ita akan shehu. To yanzu za mu gani shehun ko annabi, tsaya in sa number waya, shehun ko annabi za mu gani yanzu shehun ne ko annabi, yanzu za mu gani, tsaya mu sa ka'ida, wa za ku zaba, shehu ko annabi Muhammadu? Shi dai shehu ya ki yadda a fifita ranar da aka haifi annabi Muhammadu. In ba makiyin annabi ba waye zai wannan? In dai ba makiyin annabi, kuma ni dai ba ni na rubuta littafin ba, ku kuka rubuta kayan ku, ni ba ni na rubuta ba, ku kuka rubuta. Shehu makiyin annabi, shi yasa ake cewa in zaka gina ramin mugunta ka gina daidai kanka. Shi yasa ake cewa in zaka gina ramin mugunta ka gina daidai kanka. Shehu makiyin annabi, ya ki yadda a fifita ranar da aka haifi annabi Muhammad akan ranar da aka halicci annabi Adam. Shehu makiyin annabi, makiyin annabi kenan a ka'idar ku, kenan makiyin annabi. In kuma shehun za ku zaba ku bar annabi sallallahu alaihi wasallama, ku zo to. Ala kulli fannin faddala Allahu fannahu بأن فرد الدين القويم وسنه فقد ساس إنس الخلق طرا وجنه أعد نظرا في الخلق تعلم بأنه كأحمد لم ينشأ ولا هو ينشأ. على كل فن فضل الله فنه بأن فرد الدين القويم وسنه فقد ساس إنس الخلق طرا وجنه أعد نظرا في الخلق تعلم بأنه كأحمد لم ينشأ ولا هو ينشأ. kamar annabi Muhammad wallahi ba ai ba za a yi ba da an riga an gama, ƙurin kus ne, ƙurin kus wallahi an gama. Shi kadai ne cikin halitta, wahdahu la sharika lahu, shi kadai ne annabi Muhammadu. Kaga amma su sun sa masa kishiya a can, shi yasa na fara shimfiɗa. Sun sa masa kishiyoyi, ya san gaibu, to shehu ma ya san mala ne hayata lahu ai, to me marabarsa da annabi Muhammad? Shi yasa kar muke kallon ku fa, kar muke kallon ku, daga cikin ku muke irin wannan yaudarar. Tun da bayanan kuke fakewa, yanzu in dai da gaske annabin kuke so to gashi Tijjani ya ce san ba za a fifita ranar da aka haifi annabi Muhammad ba, makiyin annabi ne ko masoyin annabi Muhammad ne, ku zo ku zaɓi ɗaya. Ya ce san ba za a
ce ranar litinin ita tafi ba, saboda an haifi annabi Muhammad a ciki, saboda ita kuma ranar juma'a annabi Muhammad wannan annabi Adamu aka halitta a ciki. To yanzu za mu gani ga ba nan nasa za mu ga wa za ku zaɓa, wa za ku zaɓa, annabi ko shehu. Da Allah ku zo ku zaɓa annabi ko shehu, wa za ku zaɓa, annabi ko shehu. Za mu gani, ina ta jiran ku wallahi, ku kira. Za mu gani. Shehu Tijjani yace san ba za a fifita ranar da aka haifa annabi Muhammadu ba. Za mu gani shehu ko annabi Muhammadu. Dan Allah ku zo ku zaba. In dai ba makiyin annabi ba, ai ba wanda zai haka. Duk wanda kaga yayi haka makiyin annabi Muhammadu ne ai. Duk wanda kaga yayi haka ya ce san ba za a fifita ranar da aka haifa annabi Muhammad akan ranar da aka halicci annabi Adam ba, makiyin annabi ne. Kuma ga shehu ya faɗi. Za mu gani annabin za ku duba ko kuma shehun za ku duba. Ina zaune fa, ina zaune. Ku zo ku zaɓa da kanku annabi ko shehu. Shi yasa ake cewa fa in zaka gina ramin mugunta ka gina daidai kanka. Shi yasa ake cewa in zaka gina ramin mugunta ka gina daidai kanka. Na tabbata da kun san Shehu Tijjani ya faɗi wannan maganar, wallahi da ba za ku ringa faɗin abubuwan da kuke faɗi ba, wallahi ba ku sani bane ai. Ba ku sani bane. Haka da ne wa wani tara-tara a TikTok. Na ce masa da Allah in ba makiyin annabi Muhammadu ba, wane ne za a ce ranar da aka haifi annabi Muhammadu ita tafi ya ja? Sai ce sai dai makiyin annabi Muhammadu. Ya ce duk makiyin annabi Muhammadu ne zai ja. Sai na ce to Shehu Tijjani ya ja. Sai ya rikici. Dan Allah kakkace na ce shehu. Wato anan kaga abin da ke zuciyarsa yake kwakwalwarsa kawai tunanin shehu yake, ba tunanin annabi Muhammadu ba. Shi yasa ko da abin tauye darajar annabi Muhammadu ne, to in dai shehu ne, shehu yake hanguwa ba darajar ta annabi Muhammadu ba. Kuma haka suke. Haka suke, yanda ka gansu haka suke. Gashi tu Shehu Tijjani makiyin annabi Muhammadu ya hana a fifita ranar da aka haifa annabi Muhammadu. Ya hana, yace sam. Ya ce ba za a fifita ranar da aka haifa annabi Muhammadu ba. Makiyin annabi Muhammadu a ka'idar ku kenan. Da harshen ku yanzu muke magana ai. Da harshen ku muke magana. Da harshen ku muke magana. Makiyin annabi Muhammadu kenan. Annabi Muhammadu yake wa hassada Shehu Tijjani. Dan me za a fifita ranar da aka haife shi akan ranar da aka halicci annabi Adam? Yana wa annabi Muhammad hassada, kyashi yake wa annabi Muhammadu. In kuma ba kyashi yake wa annabi Muhammadu ba, ku zo in ba ku dama ku yi bayani. Ku zo na ba ku dama ku yi bayani, ku ce ba kyashi yake masa ba. In kuma kuskure shehu ya anan, ku zo ku ce shehu kuskure ya, sai mu wuce wajen. Amma dai ku zo ku zaba ga annabi Muhammad ga shehu. Shi yasa da naji wani dan gidan Sharif Sale yana surutu
duk ya gama surutunsa ba aya ba hadisi, wai annabi Muhammad ake wa kyashi. Ai ko kafirin da yake da hankali ya san abin da yake, ai bai kamata yayi wa annabi Muhammad kyashi ba, saboda annabi Muhammad me ya tsare masa, ballantana mutumin da yake musulmi. Kawai ku dai ku ce jahilcin ku da wautar ku kuke kirkiro abubuwa wanda ma anzalallahu biha min sultan. Kawai in mutum bai yadda ba, ku din ku yi masa ai hukunci. Kawai shine abin da yake akwai. Assalamu alaikum. Shine kawai jahilcin ku ya kai ku da wautar ku, da kuma ba kwa karanta littattafan shehunanku. Inda kuna karanta, wallahi da sun leka sun ga wannan abin ku, wallahi ba za su ce haka ba, sai dai su shiru. Wa alaikumus salam. Na'am. Allah kana yi barka da kokari. Na'am, barka da ya gida, ya ibada, da wa muke magana? Allah kana yi barka da kokari. Na'am, barka dai. Ya ibada. To wallahi alhamdulillah, Allah ya karba mana da mu da ku duka. Amin amin. Allah amana alkanuri, wannan tambayar ta musu tsauri. Ba su iya zuwa su amsa ta wallahi. Sai musu tsauri? Allah ba shi ba. Allah ta musu tsauri sai da asar sauta musu. Allah ba ta amsa ba. Kai. To ba su suka ba da ka'ida ba? Allah ta musu tsauri. Ai ko su irin wawayen nan da sun fafi suna wannan. Ai ba su fito kuru su yi faɗi magana haka ba, sai dai kawai kowa aikin su ko kuma a haƙirin su za ka gane inda suka zaɓa. Amma haka amma sun fito wallahi kama su fare da kewaye. To Allah ya sa mu dace, tsaya mu gani mu dan ba su dama to ko za su gudu. Shi dai gashi shehu ya ce sam mu za a fifita ranar da aka haifi annabi Muhammadu ba. Kaga manzo Allah yake wuce shi kenan. Ko? Yawwa, manzo Allah yake wa kyashi, dan me za a fifita ranar da aka haife shi? Haka yanda kuka ba da ka'ida, kalar zaren kalar kayan, kalar zaren kalar kayan, da kwanan da kuka auna da shi za a auna muku. Makiyin manzon Allah ne kawai. Kuma ka duba fa, hadisi ne fa ya tabbata a ranar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace zaka yawmun wulidtu fihi, yace wannan rana ashi aka haife ni. Hadisi ne karara. Mala abba kai ka ƙara kira, mala abba mu basisi kira. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana azumtar ranar Litinin. Wannan fa ranar Litinin ijma'i ne cewa ashi aka haifi Annabi Muhammad, ijma'i ne. Amma na Annabi Adam cewa ranar Juma'a aka halicce shi, wannan ba ijma'i bane. Amma wannan ijma'i ne ranar Litinin aka haifi Annabi Muhammad, ijma'i ne ranar Litinin, kuma manzon Allah har azumi yake a ranar. Amma Shehu Tijjani ya dubi yace sam ya za a fifita sha'anin Annabi Muhammad, saboda kin Annabi Muhammad da yake yi, saboda hassada da yake wa Annabi Muhammad, saboda kyashi da yake wa Annabi Muhammad, yace sam, yace tunda dai Allah bai ce ba za a ce ba. Shehu Tijjani kenan makiyin Annabi. Kalar zaran kalar kayan da kwanan da kuke aunawa da shi zan auna muku. Tunda dai mun ga muku ku je ku yi karatu kun ki ko, to ba matsala, wannan ai karatu ne daga cikin Qur'anin ku Jawahirul Ma'ani. Tunda dai kun ki, wannan ai karatu ne daga cikin Qur'anin ku wanda la ya'tihi al-batil shi ma. Dan Jawahirul Ma'ani ai babu ƙarya a ciki. Yanda haka manzo Allah kuka ce ya wallafa shi, haka kuka ce.
shi yasa tunda in muka ɗauko muku ayoyin alkur'ani ba za ku ji su ba, in muka ɗauko muku hadisan annabi Muhammad kun ce babu tabbas, babu tabbas su, ba tabbas manzo Allah ya faɗe su, to sai mu ɗauko muku mai tabbas shine jawahirul ma'ani, sai mu ɗauko muku yaƙini wanda za ku iya rantsewa a kansa. Jawahirul ma'ani to gashi a ciki Shehu Tijjani yana wa Annabi Muhammad kyashi, ba za a fifita ranar da aka haife shi ba sam, ce ina ba za a ce tafi ba akan ranar da aka halicci Annabi Adam, duk da cewa kuma ya san Annabi Muhammad ya fi Annabi Adam, ya fi dukkanin annabawa, ba gashi ne wa Annabi Muhammad bakin ciki, yana masa hassada, yana masa kyashi, dan me za a fifita ranarsa akan ranar Annabi Adam. Makiyin annabi kenan shehu. To a haka ne fa zamu fahimci cewa Annabi Muhammadin kuke yi ba, haka ne zamu fahimta. Yanzu in muka ga kun zo kun ce gaskiya makiyin annabi ne, to sai mu ce gaskiya annabin kuke nufi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina ganin sai ka ɗan ƙara kira Malam Muhammad.